auta auta autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye ce yar gatan mamma autar kauye ce yar gatan babba autar kauye kyakkyawa kin zama to ba kushewa ga kisan kowa sai wawa zai turewa ta daban ce ke waiwaye zai jurewa autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye shagobanki daban yanayinki ya zama daban autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye wa za ya taɓa ta mai gari na santa wa za ya taɓa ta mai kuɗi na santa wa za ya taɓa ta a gaban kakanta autar kauye ita kan haita huta autar kauye ba tsararta autar kauye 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 kyakkyawa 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 san kowa kyakkyawa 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 san kowa kyakkyawa ce auta kyakkyawa ce autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye autar kauye ga yargata ga yargata ga yargata ga yargata Yawwa kuburana tun ɗazu nake ta jiran ki na tura gidan kwance mun ki zo kuma ba nan. Na jira abun ku ban na gajar ina ciran tafiya kuma ga kiran kin zo. San da zuwa. Sanni a gida? Lafiya kalau ina yini? Lafiya kalau wallahi. Ni lafiya. Sannu ba? Yawwa. Na tura kuma kan in zo na same ki ba nan in na ta ce wai ta aike ki. Kaga ba in nace ta aikin cin jo in su mata magi. Ya kamata yanzu aikan nan ki kai wa inna ki fito sai na faɗa miki duk abin da ya kawo ni magana ne mai nauyi tsakanina ni da ki kur inna ta miki magana yau ware yar autar inna kin ga sai lambin ni ta yi autar kauye ce yar gatan mamma autar kauye ce yar gatan babba autar kauye kyakkyawa kin zama to ba kushewa
gani bana da Yawwa ne kubura. Kubura kin san me ya kawo ni nan? Dubawa na yi na kalla kaf garin nan ba yarinya kamar ke. Wanda kika fita zakka ko ina kowa ke yake tunani ko na gani ma ranan ne Hanson. Kaf ƙauyen nan babu wani kamana. Na zo na faɗa miki irin sakon da na zo da shi ne nauyi irin na soyayya ina son ki. To ni da gaskiya ina da wanda nake so. Kina da wanda kike so? Ina da Dauda. Dauda kuma? Wani Daudan? Dauda saurayi na. Waccan ƙazamin? Kai Dauda ne ƙazamin? Waye uban shi a ƙauyen nan? Eh? Me kafa duk fasan nan fa? Ina zuwa. Dauda kuma? Ina zuwa. Ka jira ni yanzu zan fito ma. To, kubura ƴar autan inna. Wannan shine mafari, yanzu ma na fara yi maka. Ba komai, zuwa gaba za ki gane san da nake miki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu bukata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai bukata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata. Cibiya ce da ta kware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunan su domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje, Tipa Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai AUTAR KAUYE ce yar gacin mamma. AUTAR KAUYE. Kin ga wayata mai kyau ko ke ma irin ta zan siyo miki abun ne. Allah ya rufe ka ke. Dan ya fito mu redin kadan, dan ya fito mu. To kuma lemon ma sai na baka. Ko kike so gobe in ka miki kenan? Kike so in ka miki ko? Dole ka in dai kana so na so ka ka. To ni ma ina so zan ci. Abba kuburana. Ka ku san in sako. Abba kuburana. Kika kuburana ne ko? Ko kuburana? To kawo dan gudura ka dan ya fita kadan. Ha in san maka. To sannu. Ya fariya hihi ni ma zan ci biredi. Ban da lemon. Ta Allah yana dawo gida. Haba auta. Yaushe zaki ji maganar da nake faɗa miki akan wannan yaran? Fi sabilillahi. Na miki faɗa, na faɗa miki ba na son tare yake da wannan yaran. Amma ke gaba ɗaya kwata ba ke ji. Tun ban tafi ba nake miki wannan akan wannan yaran, ki daina kula shi, ki daina saurara sa, ke ba ajin sa bace ba.
amma gaba ɗaya kin ɗauka kin jin abin da nake faɗa miki. To bari na ji idan kakance take ɗaure miki dake abin da kike so a ƙauyen nan na dawo kuma zan same ta zamu zauna zan ji me yasa kike irin wani abu kike taka wanda kike so. Ni ba yanki bane ba. Ni ba yanki bane auta. Shikenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, ikon Allah. Saminu. An kaka. Ikon Allah. Saminu antin shekaran jiya ne ko jiya muke ta sa tsammanin zuwanka. Wallahi kaka kin ga sai Allah ya iso ya sai Allah ya iso wata mu wallahi kaka. Ikon Allah. To sanni da hanya. Yawwa sanni kaka. Sanni Saminu. Bari in dauko maka tabarma. Ikon. Kai. Kai gajiya. Ta Saminu an sha hanya. Kaka wace mu sai mai. Sanni da zuwa. Kai ya Allah. Ya zan yi. Ga mahuci ga mahuci. Adalla sun kaka. Yawwa. Zai kaka. Sanni da hanya. Kaka. Wa. Bismillahirrahmanirrahim. Ka sha hanya. Wallahi ya kuma sha hanya kaka. Sannu kwana biyu muna ta sa tsammanin ka shekaran jiya ne ko jiya ne? Kin san yanayin tafiya in ka taso ita ne da kai ba kai ne da ita ba kin ga sai Allah ya iso maka. Sannu da hanya. Auta? Haba auta. Tashi ki ɗauko masa abincin mana ko auta ki taho masa da ruwa. Yanzu dai baki da shiga wannan yarinya ba. Ayya ita kadai ne dai Samina. Ba ga mu ba mu yanzu shikenan ya ce ita kadai. Yanzu da kuka zo ya ku auta. Sai ba dan halin ki ba. A'a to ruwan da ka aika ruwa. Da shawara na kan nan dole sai na dan huta to. To a sha ruwan dai. A sha ruwa. Masha Allah. Wannan to shikenan dai. Wallahi haba ƙarya ne ma ku bari kawai za su zo same mu a jangul ka gane shikenan kar ku damu na shi mun ma ito gidan. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba salama nake jin kaka? Salamu alaikum. Amma alaikum salam. To, bakon kai ne ko to wadan jin gano waye muka samu daga dawowa ta haka. Kai, a gaje nake da kaka wallahi ba na son motsawa. Wai waye yake ta mana sallama da tsakar rana ne haka? Je ka kira mun Kubura. Kai? Kanwatawa zaka ce in je in kira ma dan baka da hankali? Kai wani irin mahaukaci ne?
Uga ka wannan tsire. Ba zan iya gana da in ba zan sassare shi ba. Kai bi hankali kai dan ba ka kai bari ka kai kamar a subhanallah inna lillahi wa inna kai kun ga abin da yake faɗa muku ko ku zo mu tafi. ƙarya ne wallahi ba wani shege wallahi ƙarya ne wallahi ka ga zancen ƙarya wallahi mun ci dubu sai coco wallahi ƙarya ne sai kuma baba ka jawo kanka sani mai gari mu kai shi inuwa dago kafa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaɗo, ka san me ke ɗaure mun kai game da wannan yarinyan? A'a, sai ka faɗa. Kubura mana. A to me ta ma kuma? Lamarin ta ne ya ban mamaki. Jiyar na je gidansu kai ka san ruwa ta watsa mun ta ciyo kun da sake zuwa wajenta. Ni kuma ina son ta ba zan iya rabuwa da ita ba. To yanzu me kake so a yi? Kawai ni ina so ta so ne ko me zan iya in dai akan ta ne. To akwai hanya ɗaya da nke ganin shine mafita. Akwai wani boka da kai ka wajensa. Shi idan ya muka aiki kamar yankan wuka ne yanzu ne yarinyar nan dole ta sauka. Ni fa zan iya komai akan kubura. Yaushe ne zamu je gurin malamin kake ga? Wallahi ko yanzu ma idan kana shirye za mu iya tafiya. Allah to mu je mana. Gaskiya kuma na ga ya kamata mu je fa. Saboda ni yarinyar nan. Aikin banza ni wai yanzu kamar ni a garin nan za a ci mutunci saboda yarinyar nan. Wai ni yanzu kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle watan jini ya kama. Zan nuna wa yaran nan ni ba sa'ansa bane ruwa ba sa'an kwando bane. Wai yanzu idan ban da rainin hankali ba? A ce yanzu wannan yaron kallawari ni zai faɗa? Yarinya nan na faɗa miki dena kula wa'annan shashashin yaran. Auta kewa ba shashaya bace ba mahaukaciya bace ba. Kin fi su ke ba ajin su bace ba sa'an su bace ba. Na faɗa miki dena sauraron su amma kin ɗaya mun yan jagaliya suna zuwa mana har kofar gida suna ci mun mutunci. Har wannan yaron Dauda daga yau sai yau na miki iyaka da shi kuma na hana ki kula shi. Sai dai ki fashe ko kukan jini zaki sai dai ki amma na raba ki ina mai faɗa miki na raba ki da Dauda ba na buƙatar na ƙara ganin ki da Dauda ba na buƙata kaka ki faɗa mata idan na ƙara ganin ki da Dauda kuma wallahi sai na ɗauki mummunan mataki akan sai jikinta ya gaya mata sai na nuna mata cewar ni ba kan wallasa bane. Za a zuba yarinya ido tana abin da ta ga dama tana ɗauko mana yara mahaukata suna zuwa har ƙofar gida su ci mana mutunci. Zan miki ɗanyen aiki wallahi zan miki ɗanyen aiki da ke da su ɗin gaba daya. Kamin ya dawo sai da na raba ki da su na ce ki dena ki na gaya miki ke ne ba kya ji auta yanzu ga ki daga dawowar ko futawa bi kina da taurin ka yanzu ga ki kin jawo mana haba auta yi haƙuri Autar ƙauye. Babu shakka Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida. Hakan ce ta sa AAC Commerce ta don maka zamo kan gaba wajen gwangwaje ku da kayayyakin da suka shafi iPhone ko Samsung. Bugu da ƙari AAC Commerce ta don muna kawo ingantattun agogunan zamani wato smartwatches da iWatch da kuma original Bluetooth tare da MP3 speakers na zamani. Duka dai a AAC Commerce ta don fun accessories. Waɗannan kayayyaki da muke tallata muku kayayyaki ne wanda muke kawo su daga ƙasashen ƙetare irin su Dubai, China da dai sauran ƙasashe. Bugu da ƙari AAC Commerce ta don fun accessories muna kawo manya-manyan power banks nan masu manyan capacity wanda a cikin kankanin lokaci za su cika muku yoyinku. Muna kawo masu capacity 80,000, 50,000, 30,000, 20,000 da dai sauransu. A bangaren jacket punch da screen guard su ma muna kawo su kala-kala sai wanda kuka saba. Ba mu saya iyanan ba muna da bangare na musamman wato mai Stardom Universal Store. Wannan bangare ne na musamman na mutanen da suke so su ba mu orders na abubuwan da suke so mu kawo musu da kasashen Dubai. Abubuwan da suka shafi kayayyakin aure kamar irin su akwatunan lefe, takalma, abayoyi, turaruka da sauran abubuwa na amfanin yau da kullum. Kada ku manta mai Stardom Universal Store bangare ne wanda za ku iya ba da order ku ta dukkanin wani abu da kuke so domin mu kawo muku da kasar Dubai. Wannan bangare ne wanda kowa zai iya ba da order sa kuma mu kawo masa a duk inda yake a faɗin wannan nahiya. Sannan ga mutanen da suke ƙetaren wannan ƙasa za ku iya yin sayayya a AAC ko Universal Store
kuma mu tura muku a duk inda kuke. Sannan bugu da ƙari muna ƙara wayar da abokanan cinikayyar mu cewa a duk inda kake idan kai oda za mu tura maka. Sannan ba ma scamming, idan fari ka zaɓa fari za mu tura maka. Za ku iya tuntuɓar mu ne akan lambar wayar tafi da gidanka kamar haka: 09023388882 ko kuma 07060921014. Mun gode. AAC ko mai Stadium Phone Accessories ko kuma ku ce mai Stadium Universal Store, duka ɗaya ne. Auta autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye. Autar kauye ce yar gatan mama. Autar kauye ce yar gatan baba. Autar kauye ki kyakkyawa kin zama to ba kushewa. Ga kisan kowa sai wawa zai turewa. Ta daban ce ke wai waye zai jurewa. Autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye. Shagobanki daban, yanayinki ya zama daban. Autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye. Wa za ya taɓa ta, mai gari na santa. Wa za ya taɓa ta, mai kuɗi na santa. Wa za ya taɓa ta, a gaban kakanta. Autar kauye ita kan haita huta. Autar kauye ba tsararta. Autar kauye, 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 autar kauye. Kyakkyawa kyakkyawa, kyakkyawa san kowa. Kyakkyawa kyakkyawa, kyakkyawa san kowa. Kyakkyawa ce auta, kyakkyawa ce. Autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye, autar kauye. Ga yargata, ga yargata, ga yargata, ga yargata. Domin samun data mai ƙarfi kuma mai sauƙi a cikin rahusa ko katin kira, ku yi maza ku kira wannan number da kuka gani a ƙasa. Ana tura data na kowane network.